Farko ga muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo daga ziyarar da ya kai birnin Paris. An rufe masana'antu bisa zargin gurɓatar yanayi a jihar Oyo. Wata ƙungiya a jihar Kano ta buƙaci a rusa masarautu guda 4 a mayar da Muhammad Sunusi na biyu. Daga ketare, wata kotu a Amurka ta ce Donald Trump ba shi da rigar kariya ta shugaban ƙasa. Masu sauraro Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Alhamis 27 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Fabrairun 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya koma Abuja bayan wata doguwar ziyarar da ya yi a birnin Paris na ƙasar Faransa na tsawon makonni 2. Tinubu ya sauka a filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe da ke Abuja da misalin ƙarfe 8:55 na dare. Shugaban ya samu tarba daga wasu manyan jami'an gwamnatinsa da suka haɗa da Sakataren Gwamnatin Tarayya (SGF) Sanata George Akume, Shugaban Ma'aikatansa Hon Femi Gbajabiamila, mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu, da ministan babban birnin tarayya (FTC) Nyesom Wike. Wannan tafiya zuwa Faransa ita ce ta 3 tun bayan da ya zama shugaban ƙasa. 2 daga cikin ziyarori na sirri ne, yayin da ɗaya na hukuma. Na farko ya kasance a cikin watan Yunin 2023, makonni 3 bayan ya hau kan karagar mulki, yayin da na biyu ya kasance a cikin watan Satumba 2023. Ya tafi ziyarar ƙarshe a ranar 24 ga Janairu kuma ya zauna tsawon makonni 2. Gwamnatin jihar Oyo ta rufe wata cibiyar da ke aikin sake sarrafa tayoyi da ake amfani da su don samar da man pyrolysis, baƙar carbon da kuma ƙarfen waya a matsayin abin da ake samarwa. An rufe masana'antar Shibalaji Industry Limited Olopomeje a kan titin Ife Ibadan a cikin ƙaramar hukumar Ibeda, wanda aka kafa tun a shekarar 2016. An gano cewa ya fara gudanar da ayyukansa na rashin lafiya wanda ya saɓawa dokokin muhalli na jihar. Kwamishinan Muhalli da Albarkatun ƙasa Abdulmajid Mobon Jubola ya bayyana cewa matakin na cikin ƙoƙarin gwamnati na tabbatar da daidaito da bin ƙa'idojin kamfanoni, masana'antu da ƙungiyoyin kamfanoni da amincewar duniya da dokokin muhalli na jihohi. Ya ce a yayin sa ido da aka yi a kamfanin, an gano cewa tsarin pyrolysis ya haifar da hayaƙi mara kyau tare da ganin flora a ciki da wajen ginin, da kuma taɓo da baƙar fata na carbon, wanda ke da haɗari ga lafiyar ɗan adam. Kwamishinan ya lura cewa baya ga wurin da aka lalata da baƙin carbon, kamfanin ba shi da wata shaida ta haɗin gwiwa da masu kwangilar sharar gida, yayin da kuma ma'aikatan suna fuskantar haɗari mai yawa saboda babu wani tanadi na kayan kariya na mutum ko kuma shaidar tsarin kiwon lafiya ga ma'aikatan da ke aiki a ma'aikatar. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 0912168444. Ku dakace mu.
Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Wata ƙungiya a jihar Kano ta yi kira da a rusa masarautun jihar Kano guda 4 sannan a mayar da tsohon sarki Muhammadu Sunusi na biyu a matsayin sabon sarkin Kano. A wata sanarwa ƙungiyar mai suna 'Yan Dangwalen Kano ta buƙaci gwamnan Kano da majalisar dokokin jihar su duba sashin dokar da ya tsaga masarautar Kano zuwa masarautu guda 5. Ƙungiyar ta ce masarauta guda ɗaya kamar yadda take a baya zai taimaka wajen tafiyar da harkar sarauta ba tare da rarrabuwar kai ba, sannan hakan zai samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Dangane da tsohon sarki Muhammadu Sunusi na biyu, sanarwar ta ce bisa girmamawa muna kira ga majalisar dokoki ta jihar Kano da ta yi waiwaye dangane da sashin dokar da ya kwaɓe Sunusi Lamiɗo Sunusi daga karagar mulki. Mun yi amannar cewa tumɓuke Sunusi Lamiɗo Sunusi ya haifar da rashin zaman lafiya a jihar. Daga ƙarshe ƙungiyar ta buƙaci majalisar dokoki da ta yi duba kan buƙatunta domin ci gaba da ƙaruwar arzikin al'ummar Kano. Yanzu sai ƙasashen ƙetare. Wata kotu a Amurka ta ce tsohon shugaban Amurka Donald Trump ba shi da rigar kariya ta shugaban ƙasa, saboda haka za a iya hukunta shi kan tuhume-tuhumen kitsa juya sakamakon zaben 2020. Mr. Trump dai ya daina ikirarin cewa yana da rigar kariya kasancewarsa tsohon shugaban ƙasa. To sai dai hukuncin kotun na ranar Talata ya takawa ikirarin nasa birki. Ana dai yi wa hakan kallon koma baya ga Mr. Trump, wanda ya kwashe shekaru yana ikirarin samun rigar kariya a daidai lokacin da yake ta faman kare kansa a kotu. A wata sanarwa jim kaɗan bayan shari'ar, ofishin kamfe na Trump ta hannun mai magana da yawunsa Stephen Cheung ya ce tsohon shugaban ƙasar cikin girmamawa bai amince da hukuncin kotun ba kuma zai ɗaukaka ƙara. Shari'ar dai za ta iya kaiwa kotun koli, inda kuma 'yan jam'iyyar Conservatives ke da rinjaye. Yanzu dai Mr. Trump na da har zuwa 12 ga watan Fabrairu ya ɗaukaka ƙara. Duka iyakar labaran kenan, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo daga ziyarar da ya kai birnin Paris. An rufe masana'antu bisa zargin gurɓatar yanayi a jihar Oyo. Wata ƙungiya a jihar Kano ta buƙaci a rusa masarautu guda 4 a mayar da Muhammadu Sunusi na biyu. Daga ƙetare kun ji cewa wata kotu a Amurka ta ce Donald Trump ba shi da rigar kariya ta shugaban ƙasa. Maganar Mayo cewa yake ba kullum murna ba, in ji matar ɓarawo. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙarawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.